ai tsakanina da Allah da Annabi ni fa mutumi na fa nayi gaman katar alqur'an nami alqur'an Buhari nake chatin da ita ka gani Qur'an Aisha Buhari nake chatin da ita gashi kana gani ita ta ce ma Aisha Buhari ga sunan nan Aisha Buhari alqur'an taimako na za ta yi a gaskiya ka amma wani in dan baka shawara ka bi wallahi wa'annan yan yawu yawu wannan bakin ciki ne da Allah ya ga suna kana ganin Aisha Buhari wallahi da zaka ci gaba da wakan ka ne ma zai fi ma kai baiwa kana da matsala hayya mutumi da ban gane ba girin ba na rantsi da Allah da Annabi zaka gani a kwananka Qur'ani to ni dai waka ma daga yau sai na ije ta a gaskiya Aisha Buhari wa za ka gani Ebar ina lillahi to ba san da nace ma ka tura ba wallahi tallahi shi kudi na ka kwashe wallahi 200